ga hali kamar haka a wajen Aisha. Dai Aisha na san ta kimar, ita dai Aisha na san ta kimar ta ne, ta karrama mata ne mutunci a sunanta ne. Dai ban wata na zo da waka harshen ta ne, dan Allah ku zo ku taka a bikin ta ne. Kun zo haɗu na zo da ranar murnar haihuwar Aisha. Mai da kukanta wannan sunanta ne, ni mai waƙar ta ne, ta ce in gaida ku kuma ba zan manta ku, yanzu zan gargare gaba ɗaya zayyana ku. Wayan Aisha, tsohuwar Aisha, Suhailar Saki, Amiran Aisha, Suhailar Saki. Yo Aisha, yo Aisha, Amaran Aisha, Hargasir Laki, Amin Aisha, Aliyu Naki ne, Aliyu Aisha, Nakomar Naki ne. Sun zo murnar biki, yana murnar babu ne, su nemo Aisha, Madam namu ne. Yo Aisha, Mubara na ganka ai ba mance sunanka ba, Halima Aisha, nan ai namu ne. Yo Aisha, yo Aisha, yo Aisha, la sarki Aisha, mai gazi Aisha, akwai haƙuri Aisha, mata sai Aisha, ta dangin Aisha suna so Aisha, ba ta kuma Aisha, ga shagaba Aisha, akwai kyahu Aisha, Aisha, akwai oga mazamilo wannan ai namu ne. Kyahu Aisha idan ta buga kwalliya a kaf Afirka Aisha ne ban ga kamar ta ba. Allah bar mana Aisha, diyar Ahmad Zaku, bibiyar danta ne, diyar Ahmad Zaku bibiyar danta ne. Ku yi murna ƴan uwa, ƴan gayu sai ku rangashe kowa ma ya rangashe nan Aisha. Ni kowa ina rawa duk murna ta sa nake biyar na Aisha. Yo Aisha, ni wasu ina rawa birthday ne na Aisha, kun ga dole mu gargaza, a tashe mu raƙarƙashe. Allah ba